Kai, wai ɓarayi da rana tsakiya ni za su sace wa jaka. To ai ba komai bara in duba. Ai cikin jakar ta akwai waya kuma location ɗin ta buɗe ce. Ni officers za su mu haka? Bara in bi location ɗin nata. Ba wani damuwa. Yawwa na haɗa. Akwai kuɗaɗe. Biliyoyin kuɗaɗe. Ka bari kawai. Kai da ganin shi wannan kasan maji daɗi ne babban ofisa ne da kake gani. Aboki na aure maka zan je gidan al'ummar arewa ta arewa al'ummar arewa ta arewa al'ummar arewa ka san abin na masu kuɗi. 30 meters. Okay. 29. 28 meters remaining. 27 meters. 26. Ka zauna zazzalin me kake yi, amma hanga mana ko ina kaga saboda bude jikan nan ba zai yi ba wani garin gittawa nan ya gamu. Ka san ni fa wannan kuɗaɗen tsakani da Allah nan ka san miliyoyi ne yake a ciki nan. Yawwa ba kowa dai ko ba kowa. Ai wannan ga abokina na yi mun warke wa wallahi mun warke. Yo kai mun warke. Aha, ina kusa da su. Ai yanzu ina tsakanina da su ba zai wuce taku 6 ba ma. Turn your left. Yawwa. They are in this area. Daga ina kuke? Wallahi ofisa ka gan mu dai mu ma nan hanya ta biyo mu nan aka ba mu wasu ƴan kuɗaɗe muna raba. Shine ba ku ne kuka warce man jaka a can lungu ba? Wallahi wannan ne yasa. Ba ƙarya kake. Kai tsabagen hauka irin naka dan baka da hankali kana kallon ofisa kace sai mu jakan nan sai mun dauko ta kace man baka da kofici kace dole sai an dauko jaka dan ka rena man wayo bayan mun zo nan yanzu ofisa ya zo har inda muke ka dauka ka bashi jakan shi ma kai dai zaka bashi ka bashi kudin shi ni ka kamata kai dawo zanna maza na ce ku da wato ni za ku rena maraki mare na mare shi ma mare shi kai ma to ku bani jakata daga yau sai yau wallahi sai na rama zan yi ni dai ku ban zan yadda ba sai na rama oke zaka ci yanzu